kamar yadda kake gani yanzu na danna withdraw, zan sa amount ina in yi withdraw. So kamar yadda kake gani za ka ga na sa amount ina zan yi withdraw yanzu. Assalamu alaikum, barkan da sake kasancewa cikin wannan tasha ta mu ta Nasir Online Hausa TV. So idan kai sabon zuwa ne a cikin wannan tasha ta mu, ka daure ka danna mana subscribe ka taɓa ƙararrawa. So a yau zan mana bidiyo ne akan yadda za mu yi register na R-RIBALA bot. So kamar yadda kuka sani dai R-RIBALA platform ne, so amma yanzu R-RIBALA kasancewa sun yi platform nasu na bot. So bari muku bayani akan da ku register. So zan ajiye muku link a ƙasan description wanda za ku ɗauka ku register. So ni link nawa, so kamar yadda kuke gani ga nan link nawa. So bayan ka taɓa link ya kawo ka fiska kamar haka, za ka danna start. So bayan ka danna start ga fiskan da zai fara nuno ma kenan, fiska kamar haka da kake gani. So in za ka danna kan set account detail. So kamar yadda kuke gani sun ce account number, account name, banki. So bari in sa account number kamar yadda kuke gani. So kun ga na sa account number, zan sa sunana da yake wannan. So kun ga na sa sunana, banki FCMB. So kamar yadda kuke gani bayan na sa zan danna send. So za ku gani set account details successful. So bayan ka danna nan za ka gani fiska kamar haka. So sai ka danna balance naka. So za ga cewa balance nawa zero ne, ban samu komai ba. So sai ka taba referral ma. So bari ya mana searching. So za ku gani referral ina ban yi referral din ko mutum ɗaya ba. So duk wani mutum ɗaya wanda ya kawo za su baka 500 ne. So za ku ga referral ina ba komai, gana referral link zan copy nasa. So sai in tura abokanai na su register. So bayan ka seta da ka zo ka saya plan, sai ka rana buy. So ga nan yadda za ka saya plan din kamar yadda kake gani. So za ka gani ga shi nan buy plan 1. So abinda za ka fara yin buy plan 1 ne, ka saya plan 1 kenan da 1000. So kamar ga shi nan account number din su kamar yadda kake gani, ga nan suna Ojumadun Osun Kasdom. So ga banki OP. So bayan ka tura sai ka yi uploading na screenshot. Bayan ka tura sai ka yi uploading na screenshot kamar yadda kuke gani a nan. So sai ka danna send. Bayan ka uploading screenshot sai ka danna send. So mun kasancewa mun riga mun yi register. So bayan ka yi haka sai ka tashi yin withdraw. Bayan kudin ka ya kai minimum withdraw, ya kai amount din withdraw. So sai ka sa amount din da kake son cirewa. So gashi nan kamar yadda kuke gani za su ce min hi Nas, if you have money in R-RIBALA there will go to into your account and there is nothing you can do, thank you. So kamar yadda kuke gani, in dai ina da kudi na ya kai minimum withdraw, so zan iya cirewa kenan. Sun ce minimum withdraw 30,000 ne. So waiting for the money, if you don't buy plan you get money. So in baka sai plan ba za ka iya yin withdraw ba. Sannan kuma sai ka yi inviting din mutum 5 kafin ka samu ka yi withdraw wato. So bayan ka yi inviting din mutum 5, so kudinka kuma zai ta taruwa ne. Kudinka zai ta taruwa in 7 days. In 7 days za ka yi withdraw in 50k. So bayan kwana 7 za ka sa 50k naka a nan wajen. So bayan 7 days za ka sa 50k naka nan. So za ka yi withdraw successful. So mun gode da Allah, daure a danna mana subscribe. In kun ji daɗin wannan bidiyon namu a danna mana like.